Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da yau kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirinmu na dandalin fasahar fina-finai daga nan sashen Hausa na Radio France International. A shirinmu na yau mun yi kokari mun kawo muku Abdulaziz Sha'aib da aka fi sani da Malam Ali na kwana 90. Kamar da yadda wasu suka nuna son jin gaskiyar rabuwarsa da matarsa da ya aura a watannin baya, Hajiya Bilkisun da hotunan su ya karaɗe dandalin sada zumunta, ana saran yayi wuf da ita. A Nollywood kuwa za ku ji fassarar hirar da aka yi da wata babbar jaruman Nollywood da ta kwashe shekaru kusan 40 tana wasan kwaikwayo, ta kuma samu ɗaukaka ba tare da ta nuna tsiraici ba, kamar da yadda ta kalubalanci jaruman zamani masu yin hakan. Mun kuma leƙa Bollywood ta ƙasar India, inda a karo na biyu aka samu kuma wata jaruma ta sake ficewa a masana'antar fim bayan ta gano hakan bai daidai da koyarwar addininta ba. To madalla, kamar yadda kuka ji a gabatarwa, duk tambayoyin da masoya ke aikowa game da son sanin gaskiyar labarin rabuwar jarumi Abdulaziz wato Malam Ali da matarsa Hajiya Bilkisu da ya aura kwanan nan, sai ga faduwa ta zo daidai da zama, inda ya wani rubutu a shafinsa na Instagram yana yabon haƙuri irin na matarsa a lokacin da ya ƙara aure. Na kuma tambaye shi game da rubutun da ya yi, sai ya ce gaskiya ne, alal haƙiƙa lokacin da zan ƙara aure, kamar yadda na yi wannan rubutu a page ina na Instagram, na zo na samu matata, maman Najima kenan, Rahma, nake gaya mata cewa zan ƙara aure. So dole abin zai zama mata wani gangaren gatsan ake cewa, za ta ji abin baƙo. Duba ga na farko ba mu daɗe da yin aure ba, a wani lokacin ba mu fi wata 10 ko wata 11 ba mu dai kai shekara 1 da yin aure ba, kuma na zo mata da maganar ƙarin aure. To wannan abin ta ji shi bako, amma wani ikon Allah sai na ga ta karɓa abin ta wata irin fuska wadda ban yi tunani ba. Na farko ba ta da hankalinta ba a zahirance, ba ta nuna min cewa ta damu kwarai da gaske ba, sai dai ma abin da ta nuna min shine ta bani goyon baya kamar da ne wannan takaitaccen rubutun a page ina akan yadda muka shawo kan matsalar, ko muka shawo kan al'amarin a wani lokacin ne da ita. So gaskiya wannan abin ya sa na ƙara ba da wani irin maki, na ƙara jin ƙaunarta, na ƙara jin girmama ta a cikin zuciyana ya ƙaru ƙwarai da gaske. Ta nuna min cewa tana ƙaunata bil haƙƙi lillahi, ni ɗin dai take ƙauna. Akwai wani magana ta faɗa take cewa ita ta yarda ne auren idan har ina nan tare da ita ɗin ni take so, ba wani abu ba. So da wannan kalmar ta tsaya min a cikin zuciyata, kuma take gaya min cewa na ji tsoron Allah ne adalci. Saboda haka sai abin yake ta min yawa a cikin zuciyana. Mata waɗanda idan an tashi za a yi musu kishiya da yawa, za ka ga mace ta bi ta haukace, wasu sun shiga wani hali, sun shiga wani irin yanayi, wasu ma har abin ya kai ga sun kashe kansu, sun committing suicide, ko sun kashe wasu nasu, ko mazajen ma su kashe mazajen misali. So wannan abin ba daidai bane ba gaskiya. Bayan haka ne kuma na tuntuɓi labarin raɗe-raɗin da ake game da aurensa da Hajiya Bilkisu ya mutu, ga kuma abin da yake cewa. So wannan magana da zan yi ne saboda ku masoyana da kuke saurare na, kuma na san za ku fahimce ni, kuma za ku fuskanci inda na dosa saboda kuna ƙaunata. Haka ne, ba ma tare da Hajiya Bilkisu a yanzu, mun rabu, kuma ba wai mun rabu bane ba saboda wani cin mutunci ko saboda wani cin zarafi. Kamar yadda muka sani cewa shi aure rai ne da shi, kuma kamar yadda Allah subhanahu ta'ala ya halatta yin shi, hakanan ya halatta yin saki, ko kuma ya halatta rabuwa. Allah subhanahu ta'ala cikin Qur'ani na faɗa, bismillahir rahmanir rahim, at-talaqu marratan fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Kuma akwai inda Allah subhanahu ta'ala yake faɗa, yake cewa wa matti'uhunna wasarrihuhunna sarahan jamila. Saboda haka shi aure, ko in ce shi saki, Allah ya halasta shi, ya saukar da sura guda a cikin Alƙur'ani, suratul talaq. Saboda haka ya danganta da yadda kai aurenka, kuma ya danganta da yadda kai sakinka. Abin da na sani shine na yi aure na soyayya kuma ta mutunci, sannan kuma na yi rabuwa ta mutunci. Ina roƙon Ubangiji Allah ya sa haka shine ya fi alkhairi, kuma Allah Ubangiji
ya bata wanda ya fi ni zama alkhairi a rayuwarta, ni kuma Allah ya bani zaman lafiya da ni da matata uwar gidana kenan, maman Najma. To Allah ya kyauta. Har ila yau Malam Ali ya karyata raɗe-raɗin sharaɗin sakin matarsa a lokacin aurensa da Hajiya Bilkisu, inda yake cewa ni ma na ji wannan raɗe-raɗin sosai a wannan lokacin. Sosai dai abin da muka gaza fahimta shine a matsayinmu na 'yan adam, kada ka faɗi abin da ba ka da ilimi a kai. Kada ka faɗi abin da ba ka da ilimi a kai. Misali, da abin da kasancewa ba ka da ilimi kuma ba ka da cikakken hujja akan magana, to kar ka fara buɗe baki ka faɗi wannan maganar. Na farko, ni a lokacin da zan auri Hajiya Bilki ba ta taɓa ce mini sai na saki matata a wannan lokacin wai sannan za mu yi aure ba. Ta san ina da aure na, haka ta yadda mu yi aure ina da mata. Saboda haka ba shi cikin sharɗa ko guda ɗaya da wai shi ne zai zama a ƙashin gwiwa ko kuma gadon bayan cewa sai na rabu da Rahama matata sannan zan auri ita Hajiya Bilkisu a wannan lokacin. Babu wannan maganar. Kuma masu faɗan haka sai dai in ce kaburat kalimatan takaruj min afwahihim in yaquluna illa kaziba. Maganganu ne suke faɗansu waɗanda suke na ƙarya, ba daidai ba ne ba. Wannan magana ba haka take ba. Na auri Hajiya Bilkisu, ta san ina da aure, ina da matata guda ɗaya. Saboda haka baya cikin wannan, baya ciki ko miskala zaratan. To ganin Malam Ali ya baiwa matasa shawarar idan sun samu matar da suke so kuma take son su, ko da ta girme su yi kokari su yi wuf da ita kamar yadda ya yi a wancan lokacin. Yasa na nemi jin ko har yanzu yana kan bakarsa, sai ya ce gaskiya ne a wani lokacin na yi baiwa matasa shawara akan cewa idan sun samu waɗanda ta yi musu ko ta yi musu za su iya aurenta da sauransu. Ina nan, I'm still on my feet. Ina nan akan kadamina, ina nan akan bakana, akan abin da na faɗa. Idan har ka ga cewa mace ta yi maka kuma tana ƙaunar ka, za ka iya aurenta. Amma abin da nake so in ƙara nusashe da mutane shine kowane lokaci idan za ka yi abu, to ka biƙa wa Allah lamarin shi. Allah subhanahu wa ta'ala cikin Alƙur'ani ya faɗa cewa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrul lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Mutum zai iya kin abu kuma abin nan alkhairi ne a rayuwarsa bai sani ba, kuma haka nan mutum yakan so abu so na gaske kuma abin nan ya zo ya zama sharri ne a rayuwarsa bai sani ba. Alal hakika a kowane lokaci dai abin da mutum ya kamata ya shi ne ya sanya al'amuran shi akan zaɓin Ubangiji. Kar mutane su ce nadama nake yi ko wani abu makamanci haka da auren nan, lala, ba haka bane ba. Abinda kullum a matsayina na wanda yake faɗan magana kuma har duniya ta tsaya ta saurara nake so na yi shine duk abin da zan faɗa na faɗa abin da yake shine gaskiya, gaskiyar kuma ta gaskiya. Ban yi abin da yake son rai ba, ban yi abin da yake na son zuciya ba. Saboda haka shi tausayi, namiji ya tausaya wa mace abu ne mai girma, abu ne mai kyau. Idan misali mace ta nuna tana ƙaunar kai ma kana ƙaunarta, to dama an ce ribar soyayya aure. Ba wai a zauna a yi shashanci a waje a rabu a waje ba. A'a, kowa ba zai so a ce 'ya'yan shi za su yi haka ba, ko kuma iyaye ba za su so a ce 'ya'yansu suna aikata haka ba. Saboda haka ina nan akan magana ta. Idan namiji ko kuma yaro saurayi ya ga mace, idan har akwai daidaituwar hankali da daidaituwar aƙida da daidaituwar ɗabi'a tsakani, to za a iya yin aure. Ku yi aure, ba wani abu bane ba. Fatan alkhairi ga dukkanin waɗanda suke da irin ƙuduri irin na Malam Abdulaziz, kuma Allah Ubangiji ya sa mu dace. Bisa tarbiyyar aure, bisa soyayya dangi, aure ba tirere, mukula haƙi dangi, aure sai an jure. Madalla a Nollywood kuwa, babban jaruman Nollywood
Binta Ayo Magaji ta bayyana rashin tarbiyya a matsayin nuna tsiraici da yanzu haka ya zama abin ado a tsakanin jarumai. Alhalin da yawa na ganin hakan shine babban hanyar tallata fina-finai ko tallata mayukan siyarwa. Ga dai martaninta. Okay, first and foremost, it depends on what you're selling. Are you selling a pornographic film? Da farko dai ya danganta da irin abin da mace ke siyarwa. Ko dai tallan fina-finan baɗala ko tallan riga da kamfai na wanka wato bikini kenan. In dai ba ɗaya daga cikin abin da na ambata ba, ban ga dalilin nuna tsaraici ba kafin a sai fina-finanki ko kuma ki samu ɗaukaka. Akwai masu sai da mayukan shafawa sukan nuna wasu sassan jikinsu don a gani a ga kyan man a siya. Whatever your face shows is enough for your hands. It's enough to serve your market. To ai fuska da hannu sun isa a ga jikinki a tabbatar man shafawar na da kyau a saya. A baya can ai Fati Bulayi ta yi tallan Lux kuma bata bayyana tsaraicinta ba, kuma an saya ta kuma samu ɗaukaka da hakan. To amma yanzu zamani ne ya zo da wannan salon. Kusan kowace jaruma na nuna tsiraici musamman ma a shafinta game da fina-finanta ko kuma dai tallata kanta. Well, there's a lot about pedigree, because I don't see that kind of... kowa da irin tarbiyarsa, kuma kowane tsuntsu kukan gidansu yake yi. Ban ga dalilin da zai sa mace sai ta bayyana tsiraicinta sannan za a sai abin da take siyarwa ba. Ya kamata ta lura tana da iyaye, tana da 'ya'ya, kuma idan hoto ya hau allon kan hanya ko social media ya mijinta da 'yan uwanta za su ji. Kuma ana iya yi wa 'ya'yan shugaba a ce zo ku ga mahaifiyarku. Ni dai na fi danganta nuna tsiraici a matsayin rashin tarbiyya. To kuma ana danganta nuna tsiraici a matsayin ci gaba a harkar fina-finai musamman ma ko a Nollywood. In kika duba cikin jaruman zamani yanzu an maida hakan kamar wani ado, shi yasa nake tunanin watakila akwai wani sirrin da ke tattare da yin haka. No secret, we're just trying to imbibe a culture that is not ours. We are African people. Forget... Ba wani sirri, illa aron al'adun da ba namu ba. Mu 'yan Afirka ne. Ina wannan sana'a ta wasan kwaikwayo kusan shekaru 40 kenan. Ban taɓa yin wasan da zai nuna tsiraici na ba. In har ya kama, sai dai in nuna kafaɗata. Domin in za mu yi wasan gargajiya, akan sa mu ɗaura zani. In har zan samu ɗaukaka a haka, me zai sa a yanzu in rika haɗa nuna tsiraici da samun ɗaukaka ko samun masoya? Kuma ko yanzu idan aka haɗa ni wasa da jaruman zamanin nan, nakan kira darakta in ce wai shin dole ne sai wannan jaruma ta nuna tsiraicinta? Da jin hakan an san ba zan yi fim da ita haka a tuɓe ba. Kuma hakan yakan zama hanyar gyara a tsakaninmu. Kuma duk sirrin da ke ciki ba zan yarda 'yata ta yi ba. Domin zan nuna mata cewa ta same ni ne a wannan masana'anta, kuma da nuna tsiraici ne sirrin samun ɗaukaka da na nuna. Rashin tarbiyya ne kawai. Wani abin da na lura da ku jaruman baya ba ku da kuɗin da jaruman yanzu ke da shi, haka kuma ba ku da ɗaukakan da suke da shi. Muna iya cewa da ba kuɗin ne a masana'antar ko kuwa me za ki ce a kai? I like your question that people from my era don't seem to have made much from the commercial theater setting. It depends on how good you are, number one, because I was in the same era with them, Joke, Jacobs, Liz Benson. Na ji daɗin tambayarki. Wato kina nufin abokan sana'a jarumai na baya ba su yi irin kuɗin jaruman yanzu ba, ko mu ba a biyan mu ne? To, biyan ya danganci irin ƙwarewarka a lokacin. Domin tare muka yi zamani da su Joke Silva, Liz Benson, Shola Shobowale, kuma na gode Allah saboda ya danganta da abin da kike gani a matsayin nasara. Kuma jaruman zamanin da kike gani na samun kuɗi ko kuma suna samun wasu manyan kuɗi. To sai ki tambaya, kuɗin daga masana'antar ne? Waɗannan manyan motoci da gidaje ba kyauta suke samu bane daga masoya? Don haka ba za ki haɗa ba. Ina mafita ga 'ya'yanmu da irin wannan tufar da suke sawa. Gyara kayanka ba zai zamto sauke muraba ba ɗan uwa.
ina mafita ga 'ya'yanmu, To ina mafita ga 'ya'yanmu. da irin wannan tufar da suke sawa. To ka gani. Laifin wane ne tela mai ɗinkawa ko kabuwar gida ta? Gyara kayanka ba zai zamto sauke mara ba dan uwa. Ina mafita ga 'ya'yanmu. To ina mafita ga 'ya'yanmu, Da irin wannan tufar da suke sawa. to kin gani. Laifin wane ne tela mai ɗinkawa ko kai mai gidana. Gyara kayanka ba zai zamto sauke mu raba ba dan uwa. Ina mafita ga 'ya'yanmu, To ina mafita ga 'ya'yanmu. Da irin wannan tufar da suke sawa. To madalla, a Bollywood ta kasar India kuwa jaruma Sanam Khan, diyar babbar jaruma Reena Roy da ta shahara a fim din baya mai suna Nagin. Ta bar sana'arta ta fim bayan ta tabbatar da baya cikin koyarwar addininta kamar yadda za ku ji. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा अदखिलहु अलैना बिल अमनी वल ईमानी वस्सलामती वल इस्लाम. Sananniyar jarumar wasar kwaikwayon indiya wato Sanam Khan kenan da ta bayyana ficewa daga harkokin fina-finai har abada da manufar miƙa wuya ga Allah maɗaukakin sarki. A ranar Alhamis ta sati na biyu na wannan watan Oktoba ne, Sanam Khan wadda kuma ƙwararriyar 'yar taka rawa ce da ta taɓa haskawa tare da Salman Khan, ta ce ta ɗauki wannan mataki ne don ta samu damar tsayawa kyam akan addininta na Musulunci. A wani saƙo mai tsayi da ta rubuta a shafinta na Instagram, ta ce ta yi bankwana da harkar fina-finai duk kuwa da cewa ta samu dukiya mai ɗimbin yawa da kuma suna da matsayi a cikin shi, amma dai ta fita ne don ta koma yin aiki na jinƙai da kuma neman kusanci ga Allah maɗaukakin sarki. Ta ce dukiya da suna da matsayi ba su ne kaɗai abin jin daɗin rayuwa ba. Ƙoƙarin sauke nauyin da Allah ya ɗora wa bawansa musulmi ma na kyautatawa bayansa na kawo wa rayuwa natsuwa da kuma gamsuwa a rayuwar duniya. Ta ce tunanin cewar a duniya ne kawai za ka nemi guzurin zuwa ƙiyama ya sa ta ji ya kamata ta miƙa wuya ga Allah cikin hanzari. Don haka ta ce, na yi alkawarin juya wa ƙyale-ƙyalen duniya baya har abada. Zan kuma yi ayyukan agaji in kuma bi dokokin Ubangiji na sau da ƙafa. Ta roƙi Allah ya taimake ta a wannan tafiya, ta kuma roƙi gafarar kowa da kowa. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah wallahu Sanam Khan Jannat kuma mahaifinta Muhsin Khan shahararren mai wasan cricket ne a lokacin da suka yi aure da Reena Roy tana kan gabar tashanta. Sai dai kuma bayan rabuwarsu da wasu shekaru ya mayar mata da Jannat domin rikonta, ita kuma ta sauya mata suna zuwa Sanam Khan. A takaice dai Jannat ta bar Bollywood kamar yadda Zaira Wasim ta bar fim a shekarar da ta gabata. To jama'a da fatan kun ji daɗin kasancewa da mu, kuma a madadin abokan aiki na da kwaji muryoyinsu Zainab Ibrahim da Faruk Muhammad Yabo, ni Hauwa Kabir da na shirya na kuma gabatar ke muku fatan alheri.